Akwai wani lokaci a cikin rayuwar 'ya mace wanda take ganin sauyi a rayuwarta mai ban mamaki. Wannan yanayi da wannan sauyi na gama afkuwa sai ta ga a rayuwarta ta zama 'ya mace. Wannan sauyin yana faruwa ne sannu a hankali kuma kan iya la'akari da faruwarsa daga shekaru 12. Wasu yaran matan kuwa tun ba su kai wannan shekarun ba suke fara wannan salo na sauyin. Bayyanannen sauyin shine Hausawa suke cewa balaga. Adolescent Health Information Project 2010 suka wallafa wannan. Malam Umar Sani Fage ya yi bayani dangane da balaga da yadda kuma take faruwa. Balaga ba wani mahaluki da ya isa ya ce ya san sirrin da yake cikin balaga, sai dai akwai kawai a ga an balaga. Ubangiji shine yake abin da yake cikinta na wannan sirri. A jikin mutum a cikin ƙwaƙwalwarsa akwai wata halitta da Larabci ana ce mata Al-Gudadatul Nuhamiyya. Ita ce ƙwayar halitta wadda take sarrafa ƙwayar halittar jiki gaba ɗaya. Tana ƙarƙashin tahtal mihal a ƙasan ƙeya a cikin loko ko kwarmi na ƙeya daga ƙasa. Ita take da iko na waccan halitta ta sa ta aikata abu ko ta hana ta ta aiwatar. To da an haifi mutum, ita wannan ƙwayar halitta ta tahtal mihal sai ta hana mazakuta ko matuci fara aiki. Komai zai yi aiki a jikin mutum, ƙwayar mazakuta ko ta matuci ce ba za su fara aiki ba. Saboda haka Ubangiji ya tsara. Ƙwayar halitta ce mitsitsiya tana zagayawa, shi kenan sai ta tashi mahaifa. Shi kenan sai jiki ya fara kaiwa, sai jini ya fara kaiwa da komowa a cikin mahaifa. Sai wata shimfiɗa mai kama da yaɓi sai ta firfito. Da bata wuce santimita 2 ba sai ta zama 5, ta zama 6, ta zama 7 har ta zama 8. Wannan ƙwayar halitta sai ta sake motsawa sai ta taɓa dangira ta 'ya mace. Dangira ita ce ovary, misali kamar 'ya'yan maraina na ɗa namiji. Sai ta motsa. Dama akwai ƙwayoyin halitta a ciki. Tun mace tana cikin mahaifiyarta sai su fara aiki. Wannan ƙwayar halitta sai ta zagaye jikin mace gaba ɗaya. Sai Allah ya mulmule ta, sai duk kitsen jikinta ya toho, duk inda yake da komaɗa a jikinta sai ya cike. Sai muryarta ta canza daga 'ya mace ƙarama ta koma ta 'ya mace wadda take baliga, wadda take jan hankalin maza. Sai kamanninta su canza. Duk sauran wurare na halittar jikinta kaf sai su canza. Daga nan sai wannan wuri mai kama da 'ya'yan maraina shi kuma sai ƙwai guda ɗaya ya fito. In ya girma ya zama ƙwai, wannan ƙwan yana fita daga mahaifa. Yana fita ga mahaifa nan a buɗe. Ita mahaifar tana da wuya, tana da wasu bututu haka ƙallemu guda 2. Kowanne ƙallemu yana da gira kamar gashi. Yana fitowa yana zagayawa sai ta sa ƙallemun dama ko na hagu sai ya cafko shi sai ya cusa shi a cikin mahaifa. Sai ya ajiye shi yana cusa shi to sai gurbin da ya fita ɗin kuma sai ya zama miki. Sai ya tashi wata ƙwayar halitta ƙanƙanuwa zuwa mahaifa. Akan ta daina motsi da ƙarfi domin motsinta zai iya jefar da baƙon da zai shiga. Sai ta dakata. Sai wuyan mahaifa shi ma feshin maganin da yake ya dakatar sai ya tsaya. Ita kuma muhubil, wata tsaga ƙanƙanuwa da ta haɗa wuyan mahaifa da al'aura, ita ma ta dakatar da feshin magani ya tsaya. Baƙo zai wuce. Suna dakatawa ga kuma wannan shimfiɗa, abin da ake nufi baƙo ya shiga. To in dai an sadu da mace a daidai wannan lokaci to za ta sami ciki. In ba a sami wannan ba to wannan ƙwan halitta da ya shiga gurbin dama baya wuce awa 12 yana da rai sosai. In ya kai awa 24 shi kenan sai ya mutu. Wannan shimfiɗar ita kuma sai ta zaizaye shi kenan sai mace ta sami al'ada. Shi ma saurin balaga ya samo asali ne daga bunƙasar garkuwar jikinta ita 'ya mace. Shi ya sa matan da suke cikin wadata da hutu sukan fi na karkara saurin balaga da daɗewa a cikin shekarun al'ada da kuma saurin fara al'ada. Sai dai bincike ya nuna huhun namiji ya fi na mace zuƙar iska. Haka ma ƙwaƙwalwar namiji ta fi ta mace girma. Zuciyar namiji ta fi saurin bugawa a kan ta mace. Shi ma wannan bambancin ya samo asali ne daga fifikon girman
jikin na zahiri da baɗini da namiji yake da shi fiye da na mace. Alamomin balaga da ake iya gani a zahiri a cikin lokacin balaga sun haɗa da tsirowar gashin hammata, tsirowar gashi a mara wato gabansu, ƙurajen fuska, pimples, buɗewar kwankwason yarinya fiye da da. Sannan akwai ɓoyayyun sauyi da ba a gani, su ne a jimilce ake kira da matocin ya mace. Sauye-sauyen da suke afkuwa sababin balaga da yanayin sun haɗa da sauyin girman jiki, ƙyallin fata, cikar haƙora, saura na girma, yawan gumi, ƙirgen dangi, fitowar nono kenan, ƙira ciki ya tsuke, zuwan jinin al'ada. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai kuma a wani babin na gaba idan Allah ya kai mu, mu haɗu da ku don jin yadda budurci yake kasancewa da ya mace da kuma ire-irensa a babi na gaba. Wassalamu alaikum, sai anjima ku. Akwai wani lokaci a cikin rayuwar ya mace wanda take ganin sauyi a rayuwarta mai ban mamaki. Wannan yanayi da wannan sauyi na gama afkuwa sai ta ga a rayuwarta ta zama ya mace. Wannan sauyin yana faruwa ne sannu a hankali, kuma kan iya la'akari da faruwarsa daga shekaru 12. Wasu yaran matan kuwa tun ba su kai wannan shekarun ba suke fara wannan salo na sauyin. Bayyanannen sauyin shine Hausawa suke cewa balaga. Adolescent Health Information Project 2010 suka wallafa wannan. Malam Umar Sani Fage ya yi bayani dangane da balaga da yadda kuma take faruwa. Balaga ba wani mahaluki da ya isa ya ce ya san sirrin da yake cikin balaga, sai dai akwai kawai a ga an balaga. Ubangiji shine yake abin da yake cikinta na wannan sirri. A jikin mutum, a cikin ƙwaƙwalwarsa, akwai wata halitta da Larabci ana ce mata Al-Ghudadatul Nuhamiyya. Ita ce ƙwayar halitta wadda take sarrafa ƙwayar halittar jiki gaba ɗaya. Tana ƙarƙashin tahtal mihal a ƙasan ƙeya, a cikin loko ko kwarmi na ƙeya daga ƙasa. Ita take da iko na waccan halitta ta sa ta aikata abu ko ta hana ta ta aiwatar. To da an haifi mutum, ita wannan ƙwayar halitta ta tahtal mihal sai ta hana mazakuta ko matuci fara aiki. Komai zai yi aiki a jikin mutum, ƙwayar mazakuta ko ta matuci ce ba za su fara aiki ba. Saboda haka Ubangiji ya tsara. Ƙwayar halitta ce mitsitsiya, tana zagayawa, shi kenan sai ta tashi mahaifa. Shi kenan sai jiki ya fara kaiwa, sai jini ya fara kaiwa da komowa a cikin mahaifa. Sai wata shimfiɗa mai kama da yaɓi sai ta firfito, da bata wuce santimita 2 ba, sai ta zama 5, ta zama 6, ta zama 7, har ta zama 8. Wannan ƙwayar halitta sai ta sake motsawa, sai ta taɓa dangira ta ya mace. Dangira ita ce ovary, misali kamar 'ya'yan maraina na ɗa namiji. Sai ta motsa. Dama akwai ƙwayoyin halitta a ciki. Tun mace tana cikin mahaifiyarta sai su fara aiki. Wannan ƙwayar halitta sai ta zagaye jikin mace gaba ɗaya. Sai Allah ya mulmule ta, sai duk kitsen jikinta ya taho, duk inda yake da komaɗa a jikinta sai ya cike. Sai muryarta ta canza daga ya mace ƙarama ta koma ta ya mace wadda take baliga, wadda take jan hankalin maza. Sai kamanninta su canza, duk sauran wurare na halittar jikinta kaf sai su canza. Daga nan sai wannan wuri mai kama da 'ya'yan maraina shi kuma sai ƙwai guda ɗaya ya fito. In ya girma ya zama ƙwai, wannan ƙwan yana fita daga mahaifa, yana fita ga mahaifa nan a buɗe. Ita mahaifar tana da wuya, tana da wasu bututu haka ƙallemu guda 2. Kowanne ƙallemu yana da gira kamar gashi. Yana fitowa yana zagayawa, sai ta sa ƙallemun dama ko na hagu, sai ya cafko shi, sai ya cusa shi a cikin mahaifa, sai ya ajiye shi. Yana cusa shi, to sai gurbin da ya fita ɗin kuma sai ya zama miki, sai ya tashi wata ƙwayar halitta ƙanƙanuwa zuwa mahaifa. Akan ta daina motsi da ƙarfi, domin motsinta zai iya jefar da baƙon da zai shiga. Sai ta dakata, sai wuyan mahaifa shi ma feshin maganin da yake ya dakatar, sai ya tsaya. Ita kuma muhubil, wata tsaga ƙanƙanuwa da ta haɗa wuyan mahaifa
da al'aura, ita ma ta dakatar da feshin magani ya tsaya, baƙo zai wuce. Suna dakatawa ga kuma wannan shimfiɗa, abin da ake nufi baƙo ya shiga. To in dai an sadu da mace a daidai wannan lokaci, to za ta sami ciki. In ba a sami wannan ba, to wannan ƙwan halitta da ya shiga gurbin dama baya wuce awa 12 yana da rai sosai. In ya kai awa 24 shi kenan sai ya mutu. Wannan shimfiɗar ita kuma sai ta zaizaye, shi kenan sai mace ta sami al'ada. Shi ma saurin balaga ya samo asali ne daga bunƙasar garkuwar jikinta ita ya mace. Shi ya sa matan da suke cikin wadata da hutu sukan fi na karkara saurin balaga da daɗewa a cikin shekarun al'ada da kuma saurin fara al'ada. Sai dai bincike ya nuna huhun namiji ya fi na mace zuƙar iska, haka ma ƙwaƙwalwar namiji ta fi ta mace girma. Zuciyar namiji ta fi saurin bugawa a kan ta mace. Shi ma wannan bambancin ya samo asali ne daga fifikon girman jikin na zahiri da baɗini da namiji yake da shi fiye da na mace. Alamomin balaga da ake iya gani a zahiri a cikin lokacin balaga sun haɗa da tsirowar gashin hammata, tsirowar gashi a mara wato gabansu, ƙurajen fuska, pimples, buɗewar kwankwason yarinya fiye da da. Sannan akwai ɓoyayyun sauyi da ba a gani, su ne a jimilce ake kira da matocin ya mace. Sauye-sauyen da suke afkuwa sababin balaga da yanayin sun haɗa da sauyin girman jiki, ƙyallin fata, cikar haƙora, saura na girma, yawan gumi, ƙirgen dangi, fitowar nono kenan, ƙira ciki ya tsuke, zuwan jinin al'ada. Alhamdulillah, za mu dakata a nan, sai kuma a wani babin na gaba idan Allah ya kai mu, mu haɗu da ku don jin yadda budurci yake kasancewa da ya mace da kuma ire-irensa a babi na gaba. Wassalamu alaikum, sai anjima ku.